Allah shi ne yake yi wa Hauwa wani ɗan adam ba a kai. Girma ya kai saraki. Amma riki sannu. Yayin taburin lukura daji ka girmarin fa Alhaji Musa jinin gidan mallawa da gaske. Girma ya kai saraki. Maliki sannu. Yayin tabarin lukura daji ka girmarin fa Alhaji Musa jinin gidan mallawa na gaske. Cika buri na bawa amma alikin lukuru kai ne mai bamu in ka bar mu ba ma iyawa yayin tukuran lukuru ka kara dubin salati kun manzo dan larabawa dan mallawan lukuru ali da sahabbansa gaba ɗaya duk mun sakawa bebi na gaida ba girma ya kai saraki Maliki sannu. yayin tukuran lukuru daji ka girmar rufa Alhaji Musa jinin gidan mallawa na gaske. Ya kai raƙumi abincin giwa itace. Yan malaki masu ja da kai tuntuni sun makance. Allah ke baka baba wannan ma nasara ce. Dan ka tsaye baka tangaɗe ka fi gaban na kwance. Yau ko yayan saraki da shigar ka suke kwatance. Nawai sadan ka ne yake samu iyanka ya Girma ya kai saraki. Maliki sannu. Yayin tufarin lakore daji ka girmar rufa Alhaji Musa jinin gidan mallawa na gaske. Allah ya yi dare gari ya waye masoya kura muna da jijjige wanda ya kwashi gayya mai hali mai irin ɗabi'un kirki na koya wanda mai game duniya gatan masoya dan maliki arzikin kamun mora ba maiya alasu mai waka ne ba zan daina maka addu'a. Girma ya kai saraki. Maliki sannu. Yayin tufarin lakore daji ka girmar rufa Alhaji Musa jinin gidan mallawa na gaske. Mai hannun unguwan da baya gajiya da gashi amma alikin lukuru mai halin tausayi da baya bawa da kyashi yayin tukuran lukuru dan Musa ya fito a gun jama'a ba irin shi dan mallawan lukuru hali jarin ka mai amana da dubun masoya sai na bazan boye girma ya kai saraki. Maliki sannu. Yayin tufarin lakore daji ka girmar rufa Alhaji Musa jinin gidan mallawa na gaske. Dan maliki na mu garkuwa jure gwagwarmaya ne fitila kin saba haskakawa ga dubun mutane rana kina rabawa kowa aiki hakan ne dan karfe ba za a saka ba kuma ai zugunne aljanna bare rabo da kowa ya san hakan ne bege na yi gaisuwa na yabo martabar Girma ya kai saraki. Maliki sannu. Yayin tufarin lakore daji ka girmar rufa Alhaji Musa jinin gidan mallawa na gaske. Mallawa kuna da girma ba kankani ba. Mulki gadon ku ne ba zan iya mance sila ba. Musa dan maliki ba zai yi hayan nasaba ba. Musa dan malikin musunan ba zai bace ba. Bayan tukurin lakora ba dan karami ba ne ba. Umar na ma'ana DJ Bullets ni na gaida ba. Girma ya kai saraki. Maliki sannu. Yayin tufarin lakore daji ka girmar rufa Alhaji Musa jinin gidan mallawa na gaske. Baba jaka da uba ga dan maliki mai sani ne. Amma alikin lukuru baya mai goya duk marayu wannan hakan ne. Yayin tukuran lukuru tilas mu kira shi me ya ba mishi ya kai hakan ne. Dan mallawan lukuru gyara gome yawan shi tabbas bai kai kashi ba salma da ke bayani. Girma ya kai saraki. Maliki sannu. Yayin tufarin lakore daji ka girmar rufa Alhaji Musa jinin gidan mallawa na gaske.
zazzau gidan ku ake kwatance 'ya'yan sarki jikokin sarki a takaice. Akwai dan malikin lukoro yomin na amince, akwai dan malikin lukoro gidan yayi zarce. Idan baba jakada magauta karku zake, girma ya kai saraki. maliki sannu sani Yayan tabarar lakore daji ka girma rumfa Alhaji Musa jinin gidan mallawa na gaske. Kura ta fahimci zaki sarkin dawa ne, idan ya fito a gaida shi wannan jazzaman ne. Dan maliki ko cikin dubu kai mai nasara ne, yare makiya waɗanda ke yi maka kune su ne ƙasa kai kana a can sama ka hau tudu ne. Bes ni jinjina da yogon ka uba saraki, Girma ya kai saraki. maliki sannu sani Yayan tabarar lakore daji ka girma rumfa Alhaji Musa jinin gidan mallawa na gaske. Ayar shi tana da dogarai masu zubin mazaje. Amma alikin lukoro. Sun kwanda shirin ya aiki kowansa a take zai je. Yayan tukuran lukoro. Ya ba wasu gonaki waɗansu su dubin gidaje. Dan mallawan lukoro. Mu ma ya ba mu ya kuma ya yi mana mun ta karɓe. Babatina ya ba ma. Girma ya kai saraki. maliki sannu sani Yayan tabarar lakore daji ka girma rumfa Alhaji Musa jinin gidan mallawa na gaske. Girma ya kai saraki. Yayan tabarar lakore daji ka girma rumfa Alhaji Musa jinin gidan mallawa na gaske. Manyan mata gida na ɗan maliki na saka ku. Dan malikin lukoro. Shafa'atu mai halin da al'umma ba su shakku. Yayan tukuran lukoro. Khadija tana cikin ku Allah daga martabar ku. Dan mallawan lukoro. Faiza ina ya baki matar ɗan malikin Hauwa wanka ake kirana. Girma ya kai saraki. maliki sannu sani Yayan tabarar lakore daji ka girma rumfa Alhaji Musa jinin gidan mallawa na gaske. Ana gurin gwanina ɗan dansa na gaida. Dan malikin lukoro. Salma ina yabanki matan namiji na gaske. Yayan tukuran lukoro. Fauziya na yabe ki mai kyan hali na gaske. Dan mallawan lukoro. ga salma amarya mata abun tukuran likoro emdas ina ya baki Girma ya kai saraki. na sani Yayan tabarar lakore daji ka girma rumfa Alhaji Musa jinin gidan mallawa na gaske. Sarkin zazzau magai da kai Ahmad dan bamalli, mai kyau da shiga a sitira alfarma da kyalli. Yau zazzau ta kama su ja maka sun kwana shalli. Wakar jikan kaga ta dan maliki dan bamalli, yayan tukuran lukwara gado a gidan bamalli. Awwal bimboy nake kun ga baba ko bane Girma ba. ya kai saraki. maliki sannu sani Yayan tabarar lakore daji ka girma rumfa Alhaji Musa jinin gidan mallawa na gaske. Aurewa mu gaida mamar ɗan malikin mu. Dan malikin lukoro. Hajiya Aisha din da sakonta yana ishe mu. Yayan tukuran lukoro. Ta saba da ba mu ko ta sadanta yana biyan mu. Dan mallawan lukoro. Mun gode mun yi ƙari.
hasken idanu. Yau dai alkora kai kake da tsayayyun zufanu. Ka shirya mutan garin ka sun zauna sannu sannu. Sarki mun zo gare ka mu ma duka mun zubun. Dadi mai lokaci nake baiti gun ka ba. Girma ya kai saraki. maliki sannu sannu. Yayan tufurin da kore daji ka girman rumfa Alhaji Musa jinin gidan wallawa na gaske. Sa tukuran kore shi ne gwarzon ganin shi. Abdulbari yana biyan mu muna maganin shi. Allah ya taimake shi makiya ba sa saman shi. Gari na lukora ba matashi gwarzo saman shi. Ranar murnar naɗin shi na ji ana maganin shi. Suleiman na kuɗe sai ba zan ki mu baya ba. Girma ya kai saraki. maliki sannu sannu. Yayan tufurin da kore daji ka girman rumfa Alhaji Musa jinin gidan wallawa na gaske. Sirage Alhaji Shehu na sa shi ciki da gaske. Shi ne sarkin dawaki a zazzau masu silke. Yana yi wa 'yan gida yana yi wa dukan fatake. Bara na kira wazirin lukora a take yanke. Yana ƙaunar mu dole sunan shi ya zo a wake. Da zifi amsarake waken ku ba zan gaza. Girma ya kai saraki. maliki sannu sannu. Yayan tufurin da kore daji ka girman rumfa Alhaji Musa jinin gidan wallawa na gaske. Zuwa abun ka jarumi na gaske. Mamu da tiraki kokari kayi a take yanke. Ganin marafan da waje kunji namiji na gaske. Madakin muradin zazzauza na faɗa a take. Dan malki ya ce na gaishe ka yanzu a take yanke. Kun yi kokari a gunshi dole ne fa mu yaba. Girma ya kai saraki.